Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ahadin masanin abin da ya ɓoye a baɗini, sarki almaliku mai tafiyar duka zamani. Ya rabbahu tsarkake harshe na akan batun da idan na faɗa a baya na zo inda na sani. In yabi jarumin maza mai zuriya murshidi, baban zakiyu maulana shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Allah kai dubu na salati ga shugaban halittun ka sayyidul kauna abaga Fadima, ka sa alihi hada da sahabbai ubangiji da Hassan wa Husaini ne daga suna ka kunduma. Allah kar ya karkare a ciki sada auliya, bayi salihai da kanso ba sa taraddadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ummul kair sayyada Fadima Zara Sufiya, maulati gare ki na miƙo sallama aya. Ummul Hasanain mai cire dattin cikin jiki, maradiya ki wanke ruhi na ya imamiya. Mai ƙaunar ku zan yaba Fadima wanda tun azal son ku ya daddasa cikin ruhi shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Katimul makatu mu ja gaba mu ko muna a bayan ka muradi, inda ka aje sawun ka za mu bi. Don mu mun riga da mun gane, sai da na gaba aka gane tsawon ruwa shak Tijjani kudubi. Ni na bi ka shehu na sallama rai da kai ga kai, kai min lamani na bar shakku ko taraddadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Barhama bayu gumba alfaharin kowanne sha'iri, baban kauni sanka ne sitira shehu kaulaki. Ya barhama izinin ka nake so ka bani nima in tsara baituka na yabogun abazaki. Yu maulana mai wanke jasadi, ya shayar da ruhi kan bayi shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Linzami ka sawa harshe Allah mamallaki, ya zama kai kace idan na faɗa ya huwallazi. Almasani zan yaba wanda ya zo a zahiri, a hakikarsa kuma ya zarta faɗa da lafazi. Wanda ya zo ɗayan cikin uku rimi a dangari, baban zuhuri ya ni kai na gani a wahidu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ya mai takama da Allah maula ya murhidi, ta kasannu mai ado da adan sayyidul wara. Kai ba dai mutum ba sai Allah, ka gama da su ajiyar rabbu nan gani a bari ya na zahara. Ni maula ya kayi mun komai, ka gama da ni na yi fani cikin katin a azal shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. To ai kowa da na sani magana waya ishan baban zuhuri, ko a ina zan fahar da kai. Tunkaho nake kasancewa ni baranka ne shehu, ka yarda duk wuya in zauna a dab da kai. Sansina ta can mutane wasu har da faduwa, shehu hatsar da mu irin haka ya shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu. Kuka yayyawa
wa muradi kai adda magani yaye damuwa bifo na faɗa shehu ka sani kai ne mai tasarrafin ruhi na aya imam ga bawanka shehu banda sumi babu magani kai nazara gare ni mu da masoyanka murshidi amma ni abin bidar kai ne shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu garimi a dangari shehu fitar ka ta fita wanda ya ganka za ya so ya daɗa don isar ka ce wasu sun so ka shehu tun kafin saduwa da kai amma wasu sun kaki wannan ma isar ka ce kai ne kai iyo fari da baki duka naka ne kowa nasa ayyukan ya kai shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu sannu guda tiran dubu ka rikitar da zamani ashe shehu kai ake ta bushara da zaka zo amma da ka tahi zauwa baka sauka duka ba yasa wanda duk yake da rabo shine za ya zo ya ainil muradi barni da kai karna waiwaya a fagen san ka shehu ban shakku ko taraddadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu sutura maganin tsiraici ni ka gama da ni wallahi ba iya baki nake fadar ka ba sometime ina yaban ma bakin yana rufe domin an wuce mataki na shi ba zai yi ba kai ka kasanta zahiri kuma kai ne a badini san ka iya wuya muradi na shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu to yanzu bara na gaida hadumai masu son kashe isa baba har da malama ado da sayyadi autan shehi el-mu'azi yariman kashe hanata muhadimin kashe wa kare su madadi ga abdulhamidu wasahi ma baranka ne da ministan ka nura nuri ya shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu maulana ka wanke ruhi ka daɗe ni tarraki ka hana min ganin wanin ka muradi ka tsarkake da yawa na ga duniya kowa na ta shan wuya maulana muna bara wahalar nan a saukake ga maulan ka shehu shak abakar jalla kan nauyi a nade damuwa da kunci ya shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu ga baban zakiyu nan ne wa za na je na bi ta sarifin jiki da ruhi na duk agunsa ne ya maula ya ƙara raya ni da san ka da'iman duk tsanani muradi ni in zama hadimin ka ne ɗan ƙarami cikin muridan ka abubakar sadiq ko Abbati langa maula ya ƙara madadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu a gidan baban zakiyu zawiyar NURUTTAKAWA ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu ya baban zakiyu almasani shak Muhammadu